Tokai, eskin baka ne. Ayya. Tokai, ayya. Ni kamin mai. Yar faka ne. Kayya. Mu je zuwa su da maganin wani soja, ba zai ja da kai. Shehu SA a kai da gwarzon soja, da jiran ɗari. Mu je zuwa su da maganin wani soja, ba zai ja da kai. Shehu SA a kai da gwarzon soja, da jiran ɗari. Ya kowa ya amsa suna wani a shaidan idansa bai barci ba. Kowa ya amsa suna soja ashe bai kalar bibin mata ba. Kowa ya sa turare ashe jirgi dai ba zai iya kamshi ba. Duk inda ka ji toro cikin mazaje ba zai rashin ƙarfi ba. Kare iya tunanin ka soja ya zarce haka ba ƙarya ba. Waye ya ja da su sun kabi shi nan take bai gudu baya ba. Komai na soja sunansa soja ne ai inda gaban karya ba. Shehu Abubakar ka musu farzin mi tsorata su ba. Yayan kalifa karyar munafukai masu ganka ba dai su ba. Karya da lankwasa ba ya hana girman ka gamci ba sara ba. Kushe da hasada taki yake in ba amma ba kai girma ba. In ko ka kalli amma ka gode Allah ubangiji girma. Iko ka kalli amma ka gode Allah ubangiji ka gode Allah ubangiji ka girma. Mu je zuwa su da maganin wani soja, ba zai ja da kai. Shehu SA a kai da gwarzon soja, da jiran ɗari. Batu ake na zaki ko da ka tage mai masu wasan kura. Kai mai uwa a gindin murhu ya sha gaban mutanen jaura. Shehu Abubakar SA yardar rabu ta saka kai shura. To wai ina sakalan ne su fito ma jiran dan kira. Kowa ya ji kuto ba da shi kuke yi ba bindiga kai kara. Soja idan guri ya hargitsa ku za a ajiye dan gyara. Kullum cikin nawa kuke ba kwa tsoron macijiya ko kura. Iska ruwa kuna aiki kura ba ta hana gyare kara. Sojin tuwo na mata ne bar dan soja sama zaje kara. Shehu Abubakar SA kanan tambari ka tuna dogo. Bani aron seconds in sanya bala bello regula ne shi ma. Adamu Ibrahim baba ina kai da kai maza gaba ma. Dr. Ahmad Bello amana da ni da kai har girma. Dr. Ahmad Bello amana da ni da kai har girma. Dr. Ahmad Bello amana da ni da kai har girma. Amana da ni da kai har girma. Amana da ni da kai har girma. Amana da ni da kai har girma.